Wannan gaskiya bai kamata ya ci gaba da aiki da kai ba. Dole ya bar wajen nan yau. Saboda zakinka yake da turanci, yana kiranka da jahili, wawa ba ƙauye, wanda bai iya rubutu ba ko karatu. Ni sai ga mutane suna ta min dariya ana taba mana ashe mugayen kalamai kake faɗa a kaina. Kamalu? Ana kallo na soko, kana kaskantar da ni. Saboda haka you are fired. You can't fire me. Wanne? Wannan ɗin ka gaya masa shi. Yiwa ɗin. Gaba ɗaya zaman da nake a nan gurin, wallahi manage nake. This place is too local for my liking. Wallahi. Ka ji wani girman kai, gadara da nuna isa? Who do you think you are? A degree holder. Lokacin da na zama abin da na zama, ai da kunya ku tuna cewa an zo makamancin irin wannan lokaci na yi bukata a wurin kun kasa yi min. Allah kuma shan. Full gashi. Me? 2-5 ne na me? Baka ne. A'a ba. Ai ban yi kuma lalacewar da za a yi haka. A rasa wanda zan karɓi kuɗi a hannunsa sai ɗana, ɗan ciki na. Ai, A'a me? duk kuɗa. Yo an da. Har kuma tsakaniya. Ya goyen iskan gari. To kamar ya me muka yi? Duk kuɗa. Me muka yi? Me muka yi? Shut up. Ya za a rika magana haka? Kuna da bakin magana? To ai mu kan kun san mu suwaye na za ku tada mu a tare mu kama da masu laifi ne? Ko su rufe min baki ko ku suwaye?